Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Littafin Dr. Muhseen kashi na 28. Bismillahirrahmanirrahim. A kashi na 27 mun tsaya a tun kafin su shiga suka fara jiyo amma wata katuwar murya tana tashi. Nan take tsoro ta fara kama Amira a ranta ta ce, "O ni Amira, yau ina ne muka zo?" Ji ta yi ana cewa su shigo. Yau za mu ci gaba. Tunda suka shiga Amira ta rafe jikin Hajiya Mariya tana rufe idanta saboda ba ta son tana kallon wannan mummunar fuskar ta wannan mutumin. Mahaifiyar Amira ta buɗe baki za ta fara yi mai bayani saurin dakatar da ita yana can. Na san abin da ke tafa da ku. To zan sanar da ku gaskiya ko don ku samu damar aurar da ɗiyar ku ga wani, amma ba wannan yaron ba. San ba mijinta ba ne. Baya son ta kuma babu aure a tsakaninsu. Yana kai ƙarshen magana ya saka wata muguwar dariya mai tsoratarwa. Da sauri Amira ta kwakume Hajiya Mariya tana jin faduwar gaba. A ranta ita daman ta haƙura da iya MUHSEEN. Cikin sauri Hajiya Mariya ta ce, "To boka so nake yi a raba shi da waccan shegiyar yarinyar, tunda har ɗiyan ba za ta aure shi ba, to ya zama dole ya rabu da waccan." Wata ƙwarya ya janyo yana zagaye hannun shi tare da yin wasu kalamai wanda ba za ka iya fahimtar abin da yake faɗa ba. Cikin kakkausar murya yana duban su yace, "Yarinyar da kuke magana a kanta yanzu haka tana dauke da ciki, wanda kuma wannan cikin nashi ne yaron." Ƙwarya da ke gaban shi ya tura masu, lekawa suka yi ganin Siyama tana fesa turare. Amma yarinyar ba ta gidan, cewar Hajiya Mariya tana duban gidan don ta san wannan ba cikin estes ɗinsu ne ba. Yanzu za ta sauko ƙasa daga saman benen nan, don haka ku faɗi abin da kuke so a yi mata. Cike da jin haushi Hajiya Mariya ta ce, "Kawai so nake yi a kashe ta. Ko nawa ne zan baka, kada ka damu, burina ni dai na daina ganinta." Cike da ƙwarewa ya fara wasu surutai yana wani abu. Kallon ƙwarya kawai suke yi. Ajiyar kuwa kasancewar da asuba da ƙyar Siyama ta tashi ta gabatar da sallah asuba saboda take ta faman yin hamma, jin wani nauyin bacci da ya sauko mata. Tana idarwa ta haye bisa gadon, ko doguwar addu'a kasa yi ta saboda yadda idan ta yake rufewa. Ita ce bata farka ba sai a rawun 11 cikin sauri ta yi wanka. Komai bata tsaya shafawa ba sai turare da ta fesa. Doguwar riga ta saka marar nauyi ta nufo hanyar kada da za ta sada ta da falon ƙasa. Tunda ta taho ta mata takalan bene yake kallonta. Ƙuri ya yi da idon shi na yi mata kallon ƙurilla wanda ita san bata lura da hakan ba. A daidai wannan lokacin ne boka ya buga wani ƙarfe a cikin ruwan ƙwarya da ke gabansu, wanda su Hajiya Mariya suna ganin komai akan idonsu. Ƙanshin da ta ji da ki hancin ta yasa ta ɗaga kanta tana ƙoƙarin hango da ni ta ɗin. Tuni yawunta sun tsinke, amma kafin ta hango sai ta yi gaba ɗaya ta taho ƙasa da kanta. Haka ta fara murgina daga saman benen tana gangarowa ƙasa. Mahir ya fara zabura da sauri ya rugo wurin, daidai lokacin ta saki wani ƙara mai rikitarwa, jin ta faɗo ƙasa a rubda ciki. Shi ko Mahir cike da tausayi ya rungumo ta jikin shi, ko jinin da ke zuba ta ƙasanta bai gani ba, haka ya kwakume ta cikin jikin shi. Daidai na Hajiya Karimatu suka ƙaraso wurin. Dadin Mahir ne ya yi saurin cewa, "Ɗauko ta bari na janyo mota mu je asibiti," ya fice daga falon. Siham kuwa banda kuka babu abin da take yi, sosai ta tsorata. Kada dai a ce yarinyar mutane ta mutu a hannunsu. Maganar dadi ta dawo da su, cike da azama Mahir ya dakata cak, ya ɗaga ta cak suka nufi bakin motar. Shi da Hajiya Karimatu suka shiga sit ɗin baya suna rungume da ita, sai dadi ya zauna mazaunin direba, Siham tana gefen shi. Sai da suka ga fitarsu daga gidan kafin ruwan da ke cikin ƙwarya ya dawo, wani hayaƙi yake tashi daga cikinta. Wani haɗaɗɗen private hospital suka nufa, cikin gaggawa aka shiga ba ta taimako. Haka suka zauna a wajen, sai Hajiya Karimatu da take faman kai komo a gaban kujerun. Gaba ɗayanta a ruɗe take, ita dai addu'ar ta Allah ya sa ka da yarinyar nan ta rasa a hannunta, don bata sanya za ta sanar da Anta Hajara ba. Gaba ɗayan suka nufo doctor ɗin da ta fito daga ɗakin da aka shigar da Siyama, da alamu damuwa ɗauke a fuskarta. Rige-rigen tambayar ta suke yi wani hali take ciki. Cikin jimami doctor ɗin ta kalle su ta fara da cewa, "Please and please ku yi haƙuri. Allah ya yi wa cikin jikinta zubewa. Ita kuma muna ƙoƙarin ceto rayuwarta. Insha Allah za ta farfaɗo." Da ƙarfi Hajiya Karimatu ta sauke ajiyan zuciya jin bayanin da doctor ɗin ta yi. Da sauri Mahir ya kalli momin tashi fuskar shi ɗauke da mamaki. A ran shi yake mamakin wannan yarinya za a ce tana da ciki nawa, wanda shi yasa ya ga kyawunta ya yi yawa. Saman kujerun suka koma sosai sai Hamta ji daɗin ƙawarta tana raye. Sai a sannan hankalin Hajiya Karimatu ya dawo jikinta, ta tuna da baro wayarta da za ta sanar da Anta Hajara halin da ake ciki. Lokacin su Hajiya Mariya har sun jiyo garin Katsina.
Ita dai Amira duka tsorata take, sai yanzu take jin babu daɗi da suka saka aka kashe Siyama. Har suka shigo Esther ɗin kuka kawai take yi. Akalla su Momi sun ɗauki tsawon awa guda suna zaman jiran likitocin don jin halin da yarinyar mutane take ciki. Cike da tsoro ta kalli Mahir ta ce mai, son yi sauri ka je gida ka ɗauko man jakata da waya. Ya zama dole na sanar da iyayenta domin su san halin da ake ciki da akan abin da yake faruwa. Cike da ladabi ya amsa kafin ya fice daga asibitin. Bai ɗauki wani tsohon lokaci bai dawo, kasancewar ba tare suka fita da dadi ba. Dadi ya aje shi a kamfani saboda suna da mitin. Nan take Momi ta kira Anta Hajara ta fara sanar da ita halin da ake ciki, tashin hankali wanda ba a saka maka rana. Dandana Anta Hajara ta ruɗe, katse kiran ta bayan ta tambaye ta asibitin da suke. Waya ta ɗauka da jakarta sai tana saka hijabi ɗinta da sauri ta nufi faɗin mama, tana zubar da ƙwalla. A tare suka fito da mama bayan ta kira wayar Faruk da Jabir. Su huɗu suka ɗunguma zuwa asibitin. A bisa umarnin Uncle Yusuf da ya ce su je ga sanan zuwa. To jama'a kada dai ku manta da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Waɗanda kuke biye da mu kuma kada ku manta da danna mana like. Yawa. Ba wanda ya sanar da kaka saboda yanayin yadda jikinta yake, anytime hawan jininta yana iya tashi. A reception suka tadda Momin su Mayar tana ganin su suka miƙe tsaye, duk da Anta Hajara aminiyar ta ce amma ba ta jin daɗin faruwar wannan al'amari ba. Yaya Faruk ya fara cewa, Momi Allah ya sa ta farfaɗo. Ya aka haka ta faru? Cikin damuwa Momi take yi masa bayanin abin da ya faru. Suna cikin tattauna magana ne doctor in suka fito suna goge zufa saboda daɗewar suka yi a kanta. Dukan suka yi saurin tararsu, cike da sauri doctor din yake tafiya yana sanar da su same shi a ofis zai yi magana da su. Ya yi gaba. Bayan shi suka bi zuwa ofis ɗin. Sai da ya kammala rubuce-rubuce a fayil ɗin kafin ya ɗago kanshi bayan ya cire farin gilashin da ke manne jikin idon shi. Cikin ikon Allah mai nasarar samu ta sai dai an rasa cikin da ke jikinta, sannan tana buƙatar hutu da kulawa kafin zuwa wasu kwanaki. Yanzu da mun saka mata ƙarin jini kada wanda ya shiga inda take sai bayan ta farka. But kuna iya ajiye mutum ɗaya wanda zai kula da ita. Sosai suka yi hamdala ga Allah subhanahu wata'ala da ya ceto rayuwar marainiyar Allah. Faruk, mama, Anta Hajara sosai suka ji daɗin jin wannan ƙaddararren ciki ya zube. Finally yanzu komai ya daidaita insha Allah. Haka suka fita don komawa gida kafin da yamma suka dawo. Faruk ne zai biya kuɗin magunguna, Hajiya Karimatu ta hana su suka biya kafin suka wuce. Bayan an bar Anta Hajara domin ta kula da ita. Yawwa. Da mama faɗin kaka ta nufa. Bayan motar su ta tsaya a parking space. A falo ta tadda ita tana dama fura a cikin silba. Kallo ɗaya Hajiya kaka ta yi wa mama ta fahimci akwai abin da ke faruwa. Gaishe da ita ta fara yi kafin cikin tsoro take sanar da ita abin da ya faru. Da farko Hajiya kaka hamdala ta yi jin labarin zubewar cikin domin ta san halin Hajar mutuniyar kirki ce, ba za a taɓa haɗa baki da ita ba har a yi sanadiyar zubar da ciki. Ta san cewa wannan muƙaddari ne daga Allah, ba komai sai mu adar Allah ya bata lafiya ya tashi kafaɗinta, cewar Hajiya kaka. Ta ƙara da cewa an jima Jabir ya zo ya kai na duba ta, idan an sallame ta yana so a dawo da ita nan. Cike da ladabi mama ta ce to insha Allah za a dawo da ita. Da haka ta koma faɗinta don yin girkin da za su koma asibitin da shi. Wai Allah. Su Faruk da Jabir kuwa tun shigowarsu a masallaci suka sauka don gabatar da sallah azhar, sai bayan sun koma gidajensu suka sanar da matansa rashin lafiyar Siyama. Sosai sai inda suka yi jimamin lamarin. Suka hau shirin zuwa dubiya. Sai da Siyama ta kwashe awa ɗaya ba tare da ta san inda kanta yake ba. Kafin ta fara alamun motsawa, a hankali ta fara motsa yatsun kafarta tana jin kanta yayi mata nauyi. Da hannun ta Hajara da sauri Anta Hajara ta fara lura da yadda take motsa a kafarta, cikin sauri ta ƙara matso da kujerarta jikin gadon, cike da kulawa ta riƙo hannunta wanda babu kanula a jikin shi, ta ƙura mata ido ganin yadda fuskarta ta yi fayau, alamar tana jin jiki. Tana fara buɗe idon ta yi saurin rufe su ganin yadda take ganin wani dishi-dishi kamar yana ta rufe mata ido. Cikin sanyi Anta Hajara ta fara kiran sunanta, Siyama, Siyama. Cikin ƙasa buɗe bakinta ta yi sai in kawai da ta ce. Bacci ta ƙara koma jin ba za ta iya tashi ba. Iskan fanka ta ƙara mata ganin yadda take ta zufa. To masha Allah jama'a nan za mu dakata sai ku tare mu cikin shiri na gaba don jin cigaban wannan da daɗin labarin. Kada dai ku manta idan wannan shine farkon zuwan ku tashar nan ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun damar samun shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Ni ce taku har kullum Autar Arewa.